Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai albarka wato Manas TV. A yau za mu kalli topic ɗin da ake kira set. Menene set? Za mu kalli ma'anarsa, sannan misalai da kuma yaya ake ganewa cewa wannan set ne ko ba set ba ne. Da farko, ma'anar set ɗin is a collection of well-defined material, ma'ana gamayyar waɗansu abubuwa ne su sanannu. Kamar misali ka ce set ɗin kayan ɗaki na mata, ko ka ce set ɗin kayan sawa, ko ka ce set ɗin kaya na maza, ko set ɗin akwatunan na mata. To duk wannan an ga wuce abubuwa ne sanannu. Idan har akwai wani abu da babu a cikinsa, to ya zama na cewa ba set ba. Shine ma'anar set a takaice, is a collection of well-defined materials. To misalansa kuma kamar na ɗan faɗa a baya yanzu, misalai na set su ne mathematical set, kamar yadda muke yawanci masa maset. Kaga ana inda za a samu abu babu ƙwaya ɗaya a cikinsa, to bai zama set ba, is an incomplete set. Sai abu na biyu shine misali ka ce number of students in a class, yawan ɗalibai misali da ke cikin aji. Ajin nan an san shi ko ba a san shi ba, amma dai an san yawan ɗaliban kowane aji is specific. Sai abu na uku misali da kayan kwalliyar mata ko kayan ɗaki na mata, set na kayan sawa ko kayan sakawa. Wayannan su ne kaɗan daga cikin misalan set. Kenan ko a ina aka tambaye ka ba mu misalin set, da wayannan misalan dai da aka yi guda biyar, insha Allah mutum zai iya ba da misalan set. Sai abu na gaba da muke son mu sani shine rules for naming a set, ma'ana ƙa'idojin ba wa set suna, da yaya ake ba shi suna, ya ake gane cewa wannan set ne ko ba set ba ne. Abu na farko shine ana amfani da manyan baƙaƙe, shine use capital letters in naming. Ga misali nan na bayar: A, B, C, D, Q, R da sauransu. Za mu ga yadda waɗannan abubuwan za a yi amfani da su, amma dai mu san cewa sunan da babban baƙi ake fara shi, kamar yadda za mu gan shi a nan. Ga misalai nan guda biyu, ga wannan sunansa ne, wannan ma nasa suna ne na set ɗin. Ta kenan shine na farko, manyan baƙaƙe su ne waɗannan. Sai abu na biyu yana maganar comma between elements, ma'ana abubuwan da ke cikin set ɗin waɗannan su ake kira elements, ko a kira su members. So a tsakani ana sa comma, gashi nan muna iya gani akwai comma a ko'ina a tsakani, dole sai an samu wannan. Sai abu na uku, use small letters, ma'ana a yi amfani da ƙananan baƙi a ciki. Shine kamar yadda yake ana, mun yi amfani da ƙanana, nan ma mun yi amfani da ƙanana. Nan za mu ga cewa inda aka yi misali kamar na mathematical set, ga abubuwan da ke cikin mathematical set, shi ma kuma set ne. Wannan shine yadda ake gane cewa abu set ne ko ba set ba ne. Na farko, suna manyan baƙi. Na biyu, abin da ke cikinsa ya zama da ƙananan baƙi aka rubuta su. Sai abu na gaba shine zamana cewa a ko'ina tsakanin element da element akwai comma. Wannan shine yadda ake gane cewa abu set ne ko ba set ba ne ba. To wannan na B da kuma E da muka rubuta a nan ƙasa, su kuma muka kula za mu ga cewa ba su cika wayancan ƙa'idoji namu ba guda hudu. Na farko, babu comma a tsakaninsu, don haka kaga kai tsaye wannan ba set ba ne. Sai na biyu, babu comma, sannan kuma an rubuta sunan da ƙaramin baƙi, don haka wannan shi ma ba set ba ne ba. Sai cikon wannan na biyar din, abin da ya kamata mu sani shine su brackets din ga su nan har kala uku,
da haka wa'annan guda biyun ba a representing set da su a haka. Wannan curly bracket da shi ake representing set, shine ƙa'ida na rubuta set, amma waɗannan duk ba set bane ba. Mutum ya rubuta masu ko da ya cike da ragowar ƙa'idojin na ciki, in dai ya rubuta su haka ba za ka kira su da set ba. Da haka ya zama mana wajibi dole mu koyi yadda ake rubuta wannan curly bracket din shi ne ake amfani da shi wajen rubuta set. Kar mu shafa, muna sauraron tashar mai albarka wato Manas TV da take kawo muku lissafi a sauƙaƙe insha Allah. Ina son ku yi subscribing don samun ragowar videos ɗinmu na gaba. Bisalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a tashar mai albarka wato Manas TV. A ci gaba da set da muke yi, yau za mu ɗan yi waiwaye kaɗan mu kalli menene prime number, odd number da kuma even number, don muna son mu ɗan yi amfani da su ko da guda biyu ne daga ciki. Da farko mun san cewa prime numbers su ne lambobin da suke farawa daga 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31 da sauransu. Waɗannan su ake kira prime numbers, ma'ana lambar da daga ɗaya sai ita kanta za ta shiga ciki, ita ce ake kira da prime number. Sai kuma odd number su ne 1, 3, 5, 7 kamar da za mu iya ganin su a nan. Kuma even number lambobi MBB kenan, wannan ya fi kowanne ma sauki. Su muna son mu yi amfani da wayannan ne a set. Misali a ce ana son ka bada list all the first 5 prime numbers, ma'ana ka gaya mana prime numbers guda 5 na farko. Haka za ka taho daga farko kenan, shine kamar yadda anan na rubuta amsa. To tunda an ce mana ka gaya mana first 5 prime numbers, kamar a wancan darasi da muka yi na baya mun yi magana cewa shi set za ka ba shi suna. To tunda prime numbers ake so, to sai muka ce a ce sunan prime number P, kamar yadda za mu gani a nan. Sai ka kirkiri sunan da abin da ake tambayar ka, sai ka ɗauki suna na farko a wurin, kamar yadda nan ana magana prime number, sai muka ɗauka da P ɗin. A ce sunan wannan set ɗin sunansa P. Don haka prime numbers da ke tsakanin guda 5 na farko su ne waɗannan, kamar yadda muka sa su a can sama. Su ne 2, 3, 5, 7 da 11. Ina fata ana ganewa. To wannan su ne first prime numbers, first 5 prime numbers kenan. Kaga wannan, kaga ga set, ga suna da babban baki, ga elements ko kace members, sannan kuma ga koma tsakaninsu, sannan ga curly bracket da muka yi magana. Sai na gaba ana maganar nan kuma cewa list even numbers between 1 and 11, ma'ana ka gaya mana even numbers daga 1 zuwa 11. A nan baya dai ga su mun gansu, su wanne ne even numbers, mun ce lambobi ne MB2. Don haka if you want to list the members between 1 and 11, za mu faɗi lambobi da suke even number tsakanin daga 1 zuwa 11, mun kuma san su ne MB2. Don haka shi ma za mu ce a ce amsa kenan, a ce shi ne let, a ce sunan even number E, tunda da E ake fara even number. Don haka sai mu ce E din nan wanda shine sunan is equal to 2, 4, 6, 8 da kuma 10. Kar mu shafa, muna sauraron tashar mu mai albarka wato Manas TV, wacce take kawo muku lissafi a sauƙaƙe. Da fatan za ku yi subscribing don sauraron videos mu na nan gaba insha Allah. Bisalam.